العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. صفة ترشي وإذا تتبير قولوا صفة ما استقوا إذا ونن الله سبحانه وتعالى يقول سبحانه سوء بمقشة بمنا تبتونا أبن دينا سبحانه ما استقوا كما إنما كجاء درس دينا أولا الله تعالى يقول والذين إذا فعلوا فاحشة سنوات سكايك تصاقب سكايك الفاشاء من بيكتيك بالذنبا ينا نفي كيكر إياكا ساقا الله سبحانه وتعالى دون أبن دينا مصاقب بكيكر إياكا أنا كنش الفاشاء سكايك ونساقو أو ظلموا أنفسهم قوسك ذلك كنسو ذكروا الله nan take suke tunawa da Allah wato gafala ce ke kiban su yi sabo to sai su tuna Allah lokacin da suka tuna su gafara suna tuna Allah fastaghfiru li dhunubihim sai su nemi gafara su tuba su bar wannan safan su koma zuwa ga Allah al-fahishatu mushtaqqatun aslan min al-fuhshi fahisha an ciro shi ne daga al-fasha وهو كل ما اشتد قبحه من الذنوب معنى ذا شيء نبي أبن دمون يطنن تندى الذنوب ولا يختص بالزنا خاصة بدا أنا يا أمفاني إيه زنا سبو دمون الزنا ياكي أولو كيف إياكا تتجي أن دم أدم أبني ندبوزي أنا أنبتش دا الباشا شيء يجي شوابين لبنت الزنا لأن الفحشاء يعني تجاوز الحد ضرورة على فاشاء ينا نفهم كيف إياكاني الذي يجمل كل ذنب وانده يقول شكونا الزمني يستفاد من هذه الآية أنا فائدا سواد قولنا آيات ونحن الأوائد فائدا سواد أن الإنسان لا يظلم ما دام يتذكر الله دم أدم لا يظلم مسكرين اسم الله سبحانه وتعالى واتو جفل جد الله نيكي كهو صادق da fara da Allah shi hamma zo a wata waya ana rojuwa daga ma'aiki yana cewa azzani la yazani hina ma yazani wa huwa mu'minun mai zina ba ya iya zina lokacin da yake zina alhaji yana muni ba ya yi wato sai ya fita daga marhala ta imani ya cire rigar da ya bai shi yasa duk wani mazunaci in dai zina ba ta riga ta zama jikinsa ba inda za ka tambaye shi zai gaya maka bayan ya gama zinar kuma wannan yana jin kankanci a zuciyarsa saboda rigar imanin ta dawo kuma sai ka ga an samu kasance to in mutum ya dawo sai a ce mishi tuba kada wani ya yaudare ka ce maka to ai ka saba tuba kuma na kana komawa tuban masu ne a lokacin da zai tuban da tuban tsakani da Allah idan ya kara wani sabon shi ma sabon sako da shi ma yana bukatar sabon tuba kada ka yadda wani ya ce ma a yi kokari ka yi azama in ajizanci na dan adam a duk lokacin da za ka yi tuban ka yi nadama a kan abin da ya gabata ka yi niyyar ba za ka koma ba ka yi niyyar amma akwai yawan ka yi niyyar tare da haka shi zai yabi karfinka wannan kai ya hana ka kara tuba ka ce to shi ke na tunda dai na kasa dai na tuba bari kai a to a lokacin kuma zunubin ne zai dinga tarakun yana hauhawa har ya kai marhalar da zuciyar ka za ka yi tsaka kuma ka kai marhalar da tuban ne ba zai yiwu ba a rayuwa kana kallo za ka mutu ka sani likita ma ya gaya ma alamu duk da ce mu ba a gaya mu likitoci a nan kasar sai ma dai a yi ma ƙarya an da za ka mutu ila za a ranar da ya ka mutu ka ga fuske ka kai alamun sauki ya samu a wannan yaudara ne idan mutum zai iya tahammuli zai iya ganewa zai iya fahimta to ya halatta ka gani ka gaya mai cewa gaskiya ciwon ka
za ka ga duka musulmi mu'minai na duniya a cikin da aka isa zuwa ga kamala nan suna iya tambaya su ce kake ganin ciwon da zan ke tashi kuwa idan an sani likita ya kamata ya san ruhiyar mutum dama an koya musu wani aka gaya masa zai mutu sun saura ta biyu ana gaya mai yau sauran sai kawai sai ya sallama ya mutu amma taimakon da aka ka san nan da sati biyu za ka mutu an ce ba ke ka a yanzu ai baka mutu ba ko mutu ba ta wuce ba saboda Allah yana iya canzawa ko ya shaida wannan saboda haka sai ka samu duk abin da ya kamata ka yi istidrai kana kwanta a gaban a gwajin rasuwa wayan da ka san gaza da sai suka aika musu suka zo da halin da suke ciki karo ɗaya su gafara tausayi na musulunci zai sa su ne ya ne maka ka ci gajiyar wannan ka gyaggyara ainihin ka samu lahira ka ke shi yasa bayan Allah da na gargaru annabawa da salihan bayan mafi yawan su suna sanin lokacin su so mutum nan ka sani ba tsorata ya kamata ka yi dama za a mutu a lokaci ne tafiya ce za a mutu mala duk wanda aka haife shi tun daga ranar haihuwar da riga an rubuta saura kuma ranar ne mutuwa bambancin cewa wannan zai mutu yana ɗan shekara kaza wannan shekara kaza wannan shekara amma duk kowa zai mutu so mutuwa a asalin da gaskiya ba abin tsoro ne abin da yake abin tsoro akan ne ka mutu ke sa yake da best addu'a ita ce mafificiya shine neman aƙibar ka ke kyau saboda duk inda aka buga aka je aka dawo to roƙi Allah subhanahu wataala ka cika da kyakkyawan ƙarfi shine muhimmi amma mutuwa za a mutu ko yau ko gobe ko jinji ko gata amma in da ka fita to ka fita a lokacin da Allah ya yarda da kai wannan kai nasara a rayuwa ko da baka dace a duniya amma ka zo ka dace ka shekara 500 a duniya amma ka tashi fita daga duniya ka fita Allah na fushi da kai kai nasara to yawan shekaru ba su bane nasara me kai da shekarun kuma ya fi tsari wace irin ajin nan karshe kai a lokacin da za ka fita daga wannan duniya to ana buƙatar bawa ko yaushe ya zama yana hakaito mutuwa a ran yana tuna lahirarsa wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake kama hannun mutum daga aikata zalimi idan ajizanci na dan adam ya yi ya yi sabo sai ka ga da ya tuna dandanan sai ya tura yana ɗaya daga cikin abubuwan da malamai suke magana muhimmancin hisabin da mutum kan yi da daddare akwai abin da ake ce mishi muraqaba da muhasaba da musharaka malaman tarbiyya suna magana cewa hanyoyi ne na matakai da bayan Allah na gargaru idan mutum a matakin farko in ya san yana zunubi misali taki akwai manya akwai ƙanana a cikin sabubbukan sai na so yi bai ya ga ya kasa bari su gaba daya to abu na farko da zai fara yi shine yi musharaka bai shakkanta wa kansa cewa to a lokutan gashi muna wata mai albarka na ramadan wata ne da zai taimaka maka wajen iya rabuwa da wasu miyagun halaye ko miyagun ɗabi'u ko miyagun sabo ka shakkanta wa kanka cewa a yau dai rana kaza ba zan yi wannan ba kai ka saba kana yi kowane iri zai fi muka suna da yawa misali kai cikakken makareci da wuya kai hira da mutane baka ɗan soko musu abin nan ɗin ba ƙaryar ba sai ka ce to a wannan daren a jima'an nan ba zan yi ƙarya ba duk yadda zan yi ka riga ka shakanta wa kanka to sai mataki na biyu shine muraƙaba sai ka shiga lura da kanka duk abin da za ka yi magana ka dinga control duk abin da za ka furta ka dage kana ka zama ɗan sandan kanka akan lura da cewa abin nan da ka karɓanta wa kanka za ka iya yi ko kuwa ka dinga ji har dare idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai ka lokacin ka gama hira da jama'a za ka kwanta to sai ka abin da ake cewa muhasaba sai ka fara lissafi kana hisabin kanka a yau kayi fiye da wani kayi waye ka dinga lissafi ka gani shin ka cimma cika wannan sharadin kana ganin ka cimma kai fari ka gode wa Allah kai addu'a ka ce Allah na gobe ka ƙara bani nasara akan wannan dai shi daya lokacin da ya zama control tun kana yi da wahala sai ka an yi magana ba su kare sai ka tuna ka yi shuru saboda ka san ka hurta sai ka yi karya sai ka daure ka yin karya
to tun kana haka tana yi da wahala kake yi to zai zama maka malaka ne ma'anar malaka shi ne zai zama maka ɗabi'a ta ba za ka iya karya ba ba yadda za a yi iyayen mu da alhamdulillah suna irin wannan ba tare da wahala ba amma mu yau saboda muna ganin masu farin gemu na karya muna ganin wasu da sunan malinta suna karya su rantsa su karya muna ganin attajirai muna ganin masu mulki wannan ya sa mun samu mummunan gajiya saboda aka bar karya sai kayi wahala kafin ka iya amma wannan da za ka mutum wallahi bai ne da ke musa ya san ya sai da magana ya ce yi magana biyu alhali ina da gemu datti da rike da su amma tun daga lokacin da aka ɗauki gemu ba a bakin komai ba ka ga mai gemu a gaban mai karta da tsohon hunci da na karuwa suna lala karta wallahi tun da muka fara ganin wannan suna yaran muka san shi kina an ciwo gemu mutunci kuma ya fi na gaya mu tsawo a lokaci ka ga mutum da tsohon gemu amma na ran gaɗa ta sai zaman gemu bai da wani amfani ya so ya kama da na hunsu alhaji da mutanen kasar nan duk wanda ta ya tsaye da gemu ya zo da kamala ya yi kan shi tafiya yanzu gemun ya sa shi ne don ya dinga tuna mishi mutuwa ya dinga tuna mishi Allah yana tuna mai lahira saboda haka ko da jahili ne in dai ya bar gemu to daga lokacin za a ga kamala tare da shi ko da yana wasa yana warki da sauran za a ga yanzu ya sami mutuwa wallahi muna yara mun mulki wannan ba wasu shekaru ba sa'o'i na da waɗanda suka girme mu sosai sun san haka amma daga baya shekaru kamar 30 da suka biyo baya aka fara samun wasa da gemu a kasar nan tun daga lokacin shi ke sai zama da kamar burgewa ne in ma mutum ya tsaya kyau ya zama mai gaskiya a cikin al'umma sai a gan shi kamar bagi daji a yi bawa alhali gayya tana ɗaya daga cikin musiba babba musiba Allah ya raba mu da wannan sifofi nan gurin ma'aiki sallallahu abin nan Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana ɗaya daga cikin manyan sifofin masu takawa su ne wannan wayanda duk lokacin da suka yi wani sako idan suka tuna Allah sai ka ga sun tuba يستفاد من هذه الآية أن الإنسان لا يظلم ما دام يتذكر الله أنا فائدة سؤالي وانا آيان باية زميني متكرينا سنة الله فهو إنما يظلم إذا نسي الله تماما باية سابو سيني من تدع الله وأتركه الجفلة يزم يا جفلة جفلة يا أبو جرومي ولكن لا يلبس هذا النسيان وهذه الغفلة سيدورنا من تدع الله سيدورنا الجفلة بعد الإيواء المؤمنين لدى المتقين كما ستقواه حتى تزول عنهم سريعا حتى كادون من قفل الدمنكون تاكو بصوري ويذكرون الله تسكن الله سبحانه وتعالى فيتداركون ما فات منهم تسري كأبن دي وشيسو wannan kuskuren da suke dandana zai ga sun koma sun tuba wa yuslihuna ma afsadu sai su gyara abin da suka lalata innal muttaqina lalle masu taqwa يحسون إحساسا عميقا سنة جواني جي ميزن في أزوجيس لأنه لا ملجأ لهم إلا الله باسد وتمكوما باسد مبدا سيزوى الله سبحانه وتعالى saboda haka shi ne magudan wajen shi ake gudu kuma gurin shi za a koma don haka fala budda an yaslimu minhu al-maghfira li dhunubihim dole ne shi din nan dai kadai ne da yake musu su nemi roƙon yi gafarta musu akan zunubansu duna siwa ba waninsa ba waman ya zunuba illallah waye zai gafarta wa wani zunubi in ba Allah ba waye saboda haka mutakai suna jin wannan don haka biyar da suka yi suna koma zuwa da Allah mun gaya muku Allah subhanahu wataala yana farin ciki da bawansa lokacin da ya tuba ya koma gare shi kada wani ya yaudare kai hana ka tuba za ka iya tuba kofar tuba ba a tabbar da ta ba matukar kana numfashi a bayan kasa sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da alfafa wannan sifatin yake cewa su masu takawa walan yasiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun sai daga cikin alamun takawa tare da su
ba sa dogewa su ta saban tare da suna Allah sun san da Allah sun san hannun Allah suna cikin sanin su ci gaba da yi ba sa dogewa cikin saban alhali suna sani a'a suna tuba su bai wal'ana ta'adau ليذكر القرآن الكريم ما ينتظر هذا الفريق من الثواب والجزاء اللائق يكي والجزاء اللائق yanzu lokaci ya yi da za a yi bayani alkur'ani zai ce mana to wani irin matsayi ne irin wannan mutanen wanda ke da wannan sifofi din suka cancanta na lada da sakamako wanda ya dace da su Allah ta'ala ya cike ayar da cewa ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim lalle wadannan da aka yi amfani da wannan ismin na ishara da nisa saboda a nuna samun su ko dai a nuna girman ko azamar su ko karancin samuwar su irin wadancan jaza'uhum maghfiratun sakamakon su shine samun gafar fari min rabbihim daga ubangijin su wa jannatun da wata aljanna ko da aljannatai tajni min tahtiha al-anharu wanda a ƙarƙashin wannan aljannatan ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin su halin na fiha za su dawo ba wani abu da ke da daɗin irin rashin dawama da ima jama'a duk wani matsayin da mutum da ciki in ya san zai bai sai ka ga in ya tuna sai ya gine dan ɗaki wani matsayi ne babba a ƙasar na siyasa wannan ne shugaban ƙasa ko to duk ranar da shugaban ƙasa ko da a yau ya karɓa yana cikin murna idan ya tuna da cewa nan da shekara hudu kuma zan sauka sai ya ɗan zofi saboda ita yima in mutum ya same ta baya kan zawalinta su kuma komai na duniyar nan mai karewa ne duk matsayin da kake sai ka bar shi wata rana ko dai ka bar shi kana raye a duniya ko ka bar shi bayan ka mutu ya ka babu wasu ƙa'ida shi sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wata ni'ima wanda ta fi kowace ni'ima daɗi shine ba gidan haya ba ne gidan aljanna ma gidan mulki ba cikin gidan haya ne wata rana za a fitar da kai a sa wani kamar yadda wani mai ya fitar da shiga to amma ni'ima ta aljanna ita ba haka take ba saboda haka kana ciki za ka dawwama shi yasa anan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa su masu dawwama ne a cikin wannan خالدين فيها ما تدوماني لقد ذكر في هذه الآية جزاء المتقين أن أنبتي ساكمكم ما تتقوى أولنا آيوهم الذين تعرضت الآيات الصادقة للذكر أوصافهم والآيات التقوات كأنبتي صفوتهم وعبر صفاتهم والتمكي بينا لك صفوتهم ما تتقوى الناس duk an bayyanar da su wa hadha al-jazaa'u wannan sakamakon ibaratun an maghfiratir rabbaniyyah abu na farko shine gafar fari na ubangiji ka ji cewa shugaban ka mahaliccinka ne kowa ne komai ya gafarta ma baya da wani duk wani abu na kuskure duk kuskuren da kai a duniya Allah ta'ala ya yashi yau Allah ya yashi da kai babu ni'imar da ta kai wannan shi yasa aka fara gabatar da ita wa jannatin sannan da wasu aljannatai khalidat wanda an shiga da wama ake yi tajri min tahtiha al-anhar biduni inqita'in abadan sakurun ba a fari koramai na gudana a karkashin ta kuma ba yankewa har abada duk wani abu da dan adam yake bukata na hutu da jin daɗi da murna da babu ciwon suga ba ciwon hawan jini nan duk abin da ka mallaka kaddara kana da shanu sun kai dubu sun kai miliyan sai kuma Allah ya sa maka san cin naman sa in ba a yi sa'a ba kana ta wasu shekaru sai likita ba ka shawarar cewa to ban da jan nama laki ban da cin jan nama haka ne kuma haka bai zai zama maka matsala ana nan in ba ka yi sa'a ba na'urorin jikinka sun fara gazawa kaddara ba a yi ga ba ka gaji ciwon suga ba amma shekaru na yi zai zama wannan abubuwan sinadaran da ke control din suga a jikinka zai kasa aikin shi yadda ya kamata don haka dole ne ka rage shan suga
inda a za a ce to ban da gishiri saboda haka ta yi maka miyar ka wata irin lani kamar magani bayan da ka iya ga kayan komai na jin daɗin duniya ma sai ba da maka in aikin ka tara mata ne ka sa yan mata ka aure ka kasa samari yaro ya daɗe da shi da budurwar shi zai aure ta ka zo ka nuna kuɗi ka aura ciwon su da ya zo ya rauna naka kai sai mata mugun da su da ka kalle sai ranka ya ɓaci saboda ba abin da za ka iya biya na bukatun su ka fara tsammanin cewa zan su ko ta zauna a gidanka da tsoron saurayinka yana na yana jiranta ƙarshen da ita za shi zai ta aura sai kiya ya fara zaki ki ga mutum ya kai marhalar da bai hankali ba inda ya bi Allah ba saboda duniya kawai yake ta tarawa hatta yan shi suka shigo a wajen su yake yana ganin kamar su ma sun kosa ya mutu akwai irin su ko babu akwai su duniyar nan haka ke karshen kafa mai kake takama so mai wayo mai hankali baya yarda a kowane irin hali ya yi wasa da lahirar sai ya ajiye wani abu kaddara yana yin wannan bushasha a duniya yana abubuwa to ya baya manta account din shi na lahira amma ya zo Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal hasanat yuzhibna sayyi'at kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana so kada ka yadda shi yasa wasu daga cikin bayan Allah na gari idan suka yi sako ba kawai tuba suke ba sai su yi wani aikin na lada saboda ya ƙara kankara wancan mai saban da kuskure so kada ya zama kai ba ka shan alheri ba ka yi dawawan ayyuka sai munanan kawai lahirarka ta zo ta yi muni sosai so a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada wa waɗannan bayi aljannatai waɗanda in an shiga ba a fita ثم إنه سبحانه يعظم ما قال عن الجزاء بقوله الله سبحانه وتعالى يكتب بيانه dangane da sakamako ya ji da faɗinsa wa ni'ma ajrul amili ma dalla da sakamakon masu aiki ne za ka ce masu aiki ba mutum zai tsaya ta buri ba ce za mu shiga aljanna amma ba aiki duk wani malamin da ya zo yake jira sai yana cewa so in kai kaza kai kawai kai dan aljanna ko yana so ya yi ka saboda sahabban manzon Allah duk abin da kake takama sun shi wanda aka gaya masu masu da annabin da kowa sun yi amma su ba su tsaya ba sun yi aiki aljanna ba ta samuwa cikin sauki haka kawai sai sa a nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala yake madalla da ladan masu aiki gaskiya kada a dankara mutum a ce mishi kawai kai ta zikiri kaza in kai kaza wannan ya wadata zikirin yana taimakawa ƙara buƙatar lada amma a daidai wanda wasu ka biye shi da ne da aiki akwai wasu ayyuka na ijtima'iyyat za a ga wasu mutanen suna cutar da mutum da ɗan adam a wani bangaren a ɗan bangaren kuma ya fi kowa sallah kana tsammanin sallah ka za ta wadatar Allah subhanahu wa ta'ala yana son ka bar wa'ancan miyagun ayyuka ɗin in ma an faɗa a cikin kanun na tarbiyya da malaman tarbiyya suke cewa barin zunubai manya ya fi muhimmanci da aikata dashin jini tare da aikata sako wato a matakin farko abin da ake bukatar mummuni shi ne aikata wajibai da bar manyan zunubai idan mutum ya bar wannan to duk abin da ya komin karancin nafilarsa sai ya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaga shi amma lokacin da kake gwama manyan zunubai kana ainihin kuma tsammanin can su za a iya samun matsala a nan gurin yake cewa ai ma aura a hazal jaza me ya kai mafi kyan wannan sakamakon allazi yu'ba lil amilin wanda ake ba masu aiki lalil kusala ba ragwaye ba masu kasala ba الذين يتهربون من مسؤولياتهم وإن سيدي بجوا مسؤوليته أظن دي يحوكم اللهم صل على محمد ما سكتالا وإن سيدي بجوا أظن دي وجبع كنسو
ويتملصون من التزاماتهم suke watsi da abin da ya wajaba ya hau kansu na masuliyar na nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya daura musu so ba irin wa'annan ba ke shiga irin wa'annan aljannatan to aljanna an tanaji masu aiki an tanadan ma aiki Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu cikin masu aiki aya ta gaba Allah ta'ala yake cewa qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين ننظر زام جاء القرآن هنا صوم قوما سوى تاريخهم بيجبال باب وتاء الأمة ذات تعمل في جبال رأيوة كما تكرتنا وإذا تاريخهم ذا بيوتي وانا شيء سرا sanin addinin da Allah subhanahu wataala ya samu biya masa da alƙawari da shi a cikin al'umma wannan abin alfaharin mu ne cewa za ka samu in dai mutum da gaske yana yin wannan masaba kuma yana sauraron karatu ko da ba ɗalibi ba ne a addini sai ka ga ya san addini fiye da wasu saboda ne saboda a makarantar ahalbai ta an yadda da tattauna tarihi ba a yadda a rufe kofa a kan tarihi ba saboda alkur'ani yana son a ɗauki darussa daga ina daga cikin tarihi don haka idan wani zo ya ce maka kanka damu da tarihinka rike shi halakar da shi batar da shi wannan mutumin ba hidima yake wa addini ba tarihi Allah ta'ala baya so ya bace shi yasa nan gurin يعتبر القرآن الكريم رب الماضي بالحاضر إذا القرآن يجرم ينا توكل حتى بايا دينه شن تاريخ ديگا باسا ينا كل شيء زامني saboda abin da ya faru a can a baya yana da tasiri a rayuwarka ba sai ka mai mata wannan shekaru in ka dauki darasi a shekaru 1000 da suka gabata shikenan kai ka cimma ka dauki shekara 1000 ka tsara a naka masanin tarihi zai kauce wa kurakuran shekaru masu yawan gaske ba sai ka maimaita shekara 1000 ba amma lokacin da mutum ya watsi da tarihi dan adam ne a tsawon tarihi mutum shi ne dai mutum saboda genesis din nan na asali ɗaya ne suwaye kakanninmu na hawa'u da waye da annabi adam shi ne mahaifinmu إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم الله سبحانه وتعالى يقول من هل الشيخ لتمثلنا النبي آدم لأول وجعلناكم شعوبا وقبائل مكتن يأكل دنقوا جيدة دينو دبن دبن لتعارفوا دنقوا تنجينا إنا أكرمكم عند الله ما في كرامكم mafi ɗaukakakku a wajen Allah a taƙafon shi ne wanda ya fi ku tsoron Allah ya fi ku taƙa wannan ko an yi shi a zamanin da ne ko a zamaninmu ko a nan gaba tarihi ba ya da alaƙa da wannan malam ba ya da shi mai ta aikata da ka samu dama ka samu kanka a zamanin mutanen kirki shin ka zama na kirki ko na banza ka zama a kan shi za a hukunta ta kada wani ya gare ka ya ce maka a tun da kai kai sa'a ka samu kanka a zamanin annabi shi ke nan ka fi kowa a mai kai a zamanin annabi Abu Lahab ba kawai zamani ɗaya da manzon Allah ba a'a dan uwan babun manzon Allah ne haka ne kai saboda tsananin farin ciki da haihuwar manzon Allah ku yadda ya suwaiba lokacin da ta yi mai bishara da an haifi ma'aiki sun san da ya yi sai ce ya yanta ku yanta mace ta fi tsada musamman don tana da kunciya da kyau da sauransu amma haka mutumin nan saboda farin ciki da ɗan uwansa wanda ya rasu ya bar matarsa da ciki yau ta sauka lafiya an haifi da namiji da ta yi mai bishara ita ya yaki ya ɗanta ta saboda ya nuna farin ciki da ne da wannan bishara ɗin da ta yi amma daga baya saboda rashin
samun abin nan menene za mu ce albarka ne me ya kullo yaudarar shi abokai suka yi ya shiga kwamitin abokan mushrikai suka ya gagabanci fada da manzan Allah Allah ta'ala ya kyale su da ya ce wa manzan Allah kulli sai Allah ya ce mai tas ya ce tabballaka awali haza jama'atana yanzu da wannan ka tara mu Allah ta'ala ya ce tabbat yada abi lahabin wa tab ma agna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab aka hukunta mai cewa mubashir da wuta ne tun a duniya sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal haka fi jidiha hablum min masad shi da matarsa da iyalansa aka yi musu bishara da wuta tun a duniya kenan mutum ba zamani bane muhimmi ne kai a zamanin ne kai da ka samu kanka a zamanin manzon Allah ka kasance cikin masu hidima wa tafarkin manzo ko ka zama cikin munafukai wannan ne ya samu mabiya masa ne a halin tun da alƙur'ani ya tabbatar mana kuma wannan sunna ce ta annabawa da tarihi an yi ta samun munafukai a dukkan zamani so ya suka gurɓace littattafan annabi Musa da annabi Isa jahilai ne suwaye sahabban wayannan annabawa ne wayanda suka rayu tare da annabawa ne su suka gurɓace littattafan su suka rubuta wayannan sabon alƙawari tsohon alƙawari da dukkan littattafan ba ka ji ana cewa wannan na Barnaba na Yohanna na waye so wayannan su suna cikin hawarin mutanen kirki amma daga baya an samu wasu a jisan wayanda suka rayu a lokacin sun yi ne sun yi fada da sakon wayannan bayan Allah sakon wayannan annabawa ne saboda haka tarihi ya saba faɗin wannan kuskure ne da masu hankali manya ake wai su ɓoye tarihi halaka tarihi abin da ya faru don ne wani ya taɓa gaya mu haka ya ce me yasa kuke tono abin da ya riga ya wuce ya faru ya wuce tarihi ne alhamdulillah Allah ya kubutar da mu na ce to ina son in sallah annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli ku yi sallah kamar da kuka gani ina sallah kai kan ga annabi ya ce abin nan shi na ce to ka gani ma ban gan shi ban ga wanda ya gan shi ban ga wanda ya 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 ga har ƙarshe wanda ya ga wasu mutane suka haka to mun sallan manzon Allah kuma sai na gani a tarihi sallar ta annabi da aka je kan ta aka kirki wata ba irin wanda mutane suka sani ba sai da zuhuri ya zo yana kuka ba shi ne ba yake kuka Anas bin Malik ne yake kuka zuhuri ne yake hakaitowa daga Anas bin Malik yana cewa ma yanki haba ana shekara 10 kana hidima a gidan annabi kin gara karamin yaro kai hidima gidan manzon Allah yau ga kana kuka a ina ya same shi a Sham garin Banu Umayya yace abin da yake sa ni kuka la ajidu mimma adraktu illa hadhihi salat faqad dhiyat yace wallahi duk abin da na riga na addinin nan sai bayan ɗaya an canza shi bayan da na san shi ake yi ba illa hadhihi salat sai wannan sallan to ita ma faqad dhiyat yau ita ma an fatar da irin wanda muka samu gani ga sallan mutane muna ganin ta daban-daban wani zai kabalu haka wani haka kowa da irin yadda yake wasu suna sabon kana tsammanin haka kawai ne al'amarin kabalu a ce an samu sabani ko abin da ya shafi alwala an samu sabani a daidai abin da ake yi annabi yake a gaban mutane ba san ra'ayin wasu ya shiga ba musamman kabalu da yake wani abu ne wanda yake lallai yana da alaƙa da bayani ya kamata a samu hadisai ingantattu nagartattu da suka sarraha shi sosai saboda abu ne da ya saba wa ɗabi'an san tsayuwa wannan hakikalin lamari duk wanda ya tsaya inda kai za ka tashi ka tsaya za ka tsaya ne ba tare da kayan kabalu ba a tsayuwanka babu kabalu sai ka bayan ka tsaya sadal kake kowa in zai tsaya sadal yake so kabalu wani abu ne sabo wanda ya wanzu
to dole ya kamata a samu nafi ba a hakaito mana aiki ba duk ruwayoyin da suka zo wayanda suke magana akan wannan hukuncin za haka suna hakaito aiki kuma ba mutawatir ba ahad guda uku su ne suka inganta kuma duka suna hakaito aiki wannan yace ni na gani daidai ku yace na ga annabi ya kama hannu da yake ba amma kama hannu so ɗaya ka gani so biya aka yi ka tambaya annabi duk wanda ya ce maka gashi wallahi in ka fi ciki sai ka ruwa ya da magana to an samu sabani a kan addini daban-daban sai ka ce mana wa'anda suka kai ko mun addinin ba zan koma in duba ba annabi ya ce ki sallah kamar yadda yake na kalla tun muna karanta karamin littafai fa ahalari ismawi suwa yana cewa wa yukrahu sujud alal hasiri wannan shine cikin malikiya makaruhi ne a yi sujjada akan hasir ne hasir tabar martaba wacce tana da asali da mai daga ƙasa to lallai idan makaruni ne to ina ga kafin man biya masa ne alibaiti suka ce sujjada da sallah dole ne mutum da yi su a ina ju'ila liya al'ardu masjidan wa tahura an sanya mun ƙasa ta zama gurin sujjada ne da ƙasa zan yi sujjada wa tahur sannan zan iya yin taimama da ƙasa mun ba ruwa sai ka ga wai kai da ka tsaya ɗan kake sujjada a kan surma kai ne ba yi a ba kana sujjada a kan abin da dukkan mutane sun yi tafakin sabon manzan Allah da shi kai jama'a a kan ƙasa ya tsalla a kan kai ne bako saboda ba za ka yabo ƙasa ka shigo da shi cikin masallaci ba ka shigo da shi saboda kayan an gyaggyara sai ka sa kasan nan kai zan madata ka mai da ita aka mai da ita kamar ɗan ƙaramin abin nan hoge aka sa ta bushe ka shigo da ita don ka shiga da a kai ai sawa yana bautan ƙasa to a kai ma kana bauta wa kayan da kake shiga da a kai kayan ko so a irin wannan ba zai yi mu iya gane hakikanin tarihi rayuwa ba sai mun koma wa tarihi kuma addinin nan wallahi yana da alaƙa da tarihi jama'a har kullum saboda haka za mu ga wannan ayoyin suna hakaito mana tarihi saboda haka yake cewa rabtul madi bil hadir wal hadir bil madi amran daruriyan li fahm al haqa'iq alaƙanta abin da ya gabata na tarihi da yanzu da alaƙanta yanzu da abin da ya faru a tarihi wani al'amari ne wanda yake dole idan mutum yana son haƙiƙanin al'amari li'anna al-irtibat bainaha bain az-zamanai saboda alaƙa tsakanin zamanin da na yanzu al-madi wal hadir zamanin da na yanzu yaktifu an mas'uliyat al-ajyal al-qadima wannan yana kwaranyo mana yana yaye mana yana fito mana da irin abin da ya waje ba ga waɗanda za su zo nan gaba waɗanda ke rayuwa a yanzu ne ya hau kanmu muna buƙatar mu san tarihi za ka ga dukkan annabawa akwai suratul qisas kana son ka ce kan ina alqur'ani ke kawo ma ko yana baka tarihi dan ka amfani kissosi da ake faɗi a qur'ani saboda haka komawa tarihi yana da muhimmancin gaske wannan da ya sa ga dan shi'a shi da mai risala tunda asalin wanda ya nemi rubuta ma risala din yara ya karantar suka haddace qur'ani ko suka sauki qur'ani ka je ka duba mukaddimar risala zaka ga ce wani ya nemi rubuta miki risala wata ƴan karaman wasiƙa sakamakon ya karantar da yara alqur'ani sun karanta sun san baki alhamdulillah yanzu san wani abu na hukuncen dini shine sai ya shiga jera musu a ciki saboda yara ne ka shagalta kwakwalwar yaro wal kaffu amma shajara bainahum ka kane daga karantar da yan ƙananan yaran na yan nozuri ko yan firamare da faɗa musu abin da ya gudana a tsakanin magabata saboda yara ne za su rude su bude yake a nan gurin saboda karancin karatu sai da ke karanta risala sai ka gani da yana shekara 40 da yan kai tsofai da ni na ya ce mawai kakka karanta tarihi ta halar mai risala ya rayu kun sa ba ni ba kuma idan ran tambayi malam mai risala kai ya halatta ka karanta ya kai kasar da ya faru a faru
ya kai ka sani baka sani baka ce a yi shiru ko kuwa ka sani sai ka san dai ba za ka ce bai sani a ya sani to abin da ya halatta ma ka san abin da ya faru a baya ni ma ya halatta mu ko ku nafsi ne daga alqur'ani da hadisi da aka karanta tarihi ga qur'ani yana ce mana ku koma kad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi ga shi gabanin ku sunnoni sun gabata saboda haka mu ban yarda da barin tarihi ba yace dole ne mu koma wayu wa ifuha ala wajibiha yace sanin tarihi shine zai sanar da al'umman da suka gabata da waɗanda za su zo nan gaba sanin me ya hau kansu wali hada qala subhana na haka ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qad khalat min qablikum sunanun hakika ya gabata kafin ku sunnoni wa hada yani wannan na nufin anna Allah fil anna lillahi fil sunanan Allah ta'ala a cikin al'umma yana da sunnoni ne ma nan sunna anan gurin hanya tafarkai wato akwai wasu ka'idoji wanda an bi su a kowane zamani tana da tasirin Allah ta'ala da ya halitta al'umma ya halitta duniya gaba ɗaya ya tsara ta akan me tsari ne na sabab da musabbabi idan kai kaza zai faru kamar yadda in wuta ta samu abu busasshe za ta yi ne za ta kama shi zai cuta idan ruwa ya zo ya zuba a kan wuta za ta mutu idan aka sha ruwa mutum na jin kishi zai tafi da ire-iren wannan duka ƙa'idoci ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara wannan sunnoni ne yake cewa to a nan gurin Allah yana da sunnoni la takhtassu bihim ba ta keɓanta da wasu mutane su kaɗai ba bal hiya qawanin wa sunanun amma fil hayat tajri ala al-hadirin kama jarat ala al-madin sawa'un bi sawa' yace wata ƙa'idoji ne a rayuwa wanda ke gudana ga mutanen yanzu kamar yadda ta gudana a nada daidai da daidai yadda a yanzu muke da mutanen kirki a kuma gefe muna da naban za su wallahi a nada ma a kowane zamani akwai wasu mugalaɗoɗi da za ka ji ana faɗa ce in ka ce a cikin sahabban manzan Allah akwai wanda ba na garba ga munafukai Allah ya gama ne ga ibn sahabi ka je ka duba littafin ibn hajar a cikin littafin isaba fi tamyiz sahaba zaka ga abin da yake cewa ta'rifus sahabi shine mai man laqiya an-nabiyya mu'minan bihi wa mata 'ala al-islam shine ta'rifus sahabi man laqiya an-nabiyya mu'minan bihi wanda ya gamu da manzo Allah alhali ya imani da shi wa mata 'ala al-islam ya mutu yana musulmi to me musulunci shi ne bayyanar da mai kalmar shahada wannan kenan me kafirci wai munafinci kafirci abu ne a bayyane mutum ya yi inkarin wannan munafinci fa shine koyi kafirci da bayyana da imani wannan shi ne saboda haka Allah subhanahu wataala ya tabbatar mu aiki cewa akwai munafikai a cikin Madina akwai su wa man haulaha cikin Madina da kewayen ta munafiqun akwai munafikai to wayannan munafikan Allah ta'ala ya ce ka san su wasu kuma baka san su la ta'rifuhum nahnu na'rifuhum haka Allah ta'ala ya faɗa a suratul ma'idah baka san su ba mu muka san su wayannan munafikan a zahirin su menene su musulmi saboda sun gama da annabi ko ba su gama da shi sun bayyana da imani ko ba su bayyana ba ko ko kana da dabaran gano bukatan mutane ne ga gano wannan annabin ma an ce bai san wasu ba saboda haka annabi ya bar wasu kai akwai lokacin da wani ya zo da kalmomi marasa kyau wa manzon Allah sai na Umar ya fusata zai tsara wuyan shi yace ka kyale shi saboda kada a ce ina kashewa sahabbaina waye wannan kai Abdullahi bin Ubay bin Salul dan sama sai da ya barazanar kashe shi annabi sai aka bar shi da ce ina kashewa sahabbaina wanda shi kowa ma ya san munafiki ne amma annabi ya ce sahabi shi lokacin da yake la in raja'ana ila al-madinati la yakhrujanna al-a'azz minha al-'adl
a bai a koma madina ai masu izza wai su za mu fitar da kaskantattu su a wasu annabi ya fitar da kafirci kuma a fili amma annabi kiran shi da sahabinsa saboda haka mu a wajenmu muna bincike ya za mu gane ba mu san gaibu ba za mu gane wannan da alamomi lokacin da muka ga mutum bayan annabi baya nan a duniya baya da bakin da yake ƴaƴan manzon Allah yana musu kutun gwila yana bi ta da kulli yana kake su in ya ku kowa ilimi ba ma san addinin ba za mu karɓi kawai na addinin sa ba wallahi wannan shine ainihin shi'anci ba ma zaki sahabi saboda imamun mu shi aka fara zaga je kar ka duba kitabun sahih muslim ka je ka duba kitab fadail sahaba ana je ka bude ka karanta an kana da ilimi kana kai karanta babu min fadail ali bin abi talib zaka gani muawiya bin abi sufyan ya ce wa sa'id bin abi waqas lima la tasubba aba turab ya ba ka yi kowa na su a zage imamu ali a dinga zage shako ne ya kai ba za ka zage shi ba har ma laifi ne dan ne yake kai zagin sa sa'ad abi waqas yana cikin kwamitin shura na mutum shida yana cikin asharatin mubashirin da bai muawiya kalli idan yana ce mishi ya ba za ka zage shi ba yace amma zakartu salatan falan asub qala hum rasulullah fiha falan asub na tuna abubuwa guda uku da manzon Allah ya faɗa kan haƙƙin shi ba zan zage shi ya dinga lissafa matsayin imama ka je ka duba wannan so wa aka zage dukkan duniya babu wani daga cikin sahabbai wanda aka yi wa karan tsaye aka zage shi aka ci mutunci aka shekara 80 ana zage shi har ya zuwa lokacin Umar bin Abdulaziz shi ne ya kira wannan zagin fa a inda a hudu ba daidai inda suke zagin sai ya ce inna Allah ya amuru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun shi yasa wannan sunna har yanzu wasu masu hudu ba juma'a za su sana karanta a daidai gurin zagin inna Allah ya amuru bil adl Allah yana horo da adalci wal ihsan da kyautatawa wa ita'i dhil qurba da isarwa da waɗanda suke ma'abota kusanci su ne karabatar rasul bai kamata a wulaƙanta dangi annabi wa yanha anil fahsha'i wal munkar wannan zaki da kuke alfasha ne da munkari ku daina yana hana ya'idukum yana muku azi Allah la'allakum tadhakkarun yayi wannan shine dalilin da yasa dangin shi banu mai zake shi imanin mu aka zaga jama'a amma wai yawan mu ake tuhuma da muna zahiri a kai saboda mun kasa su kuma inda alkurani ya kasa su yace a cikin mu'minai akwai sadiqun al-awwalun min al-muhajirin wal ansar akwai wanda suke menene sabiqun wanda suke gaba suke fintin kau na farko akwai su muhajirai akwai su cikin ansar sannan a daidai wannan lokacin akwai kuma wallazi na shi kulubihim maradu mu'minai ne ba munafikai bane amma akwai wata dan nauyi akwai dan abin nan a cikin zuciya wa qala allazina fi qulubihim marad musulmi ne amma zuciya shi akwai ne akwai ciwo a ciki kuma akwai munafikai mu ba mu yadda a ce saboda haka za ka dan shi a baya cewa sahabbai radiyallahu anhum ajma'in ke ta baya ka tuhume mu da wannan sai kai gaskiya mu muka ce ne wa ala ashabihi al-akhyar Allah kai salati wa zababbun sahabbai da suka mutu akan imani banda munafikai mu ba mu gabe munafiki salati ba mai addu'a ba ma yi in wannan ne zai sahabbai to muna yi in dai shi ne ka dauka zai amma ba in tsammanin mai hankali zai kira wannan zai wannan kuma muka ne ke yi ba za a ga ayoyin alkur'ani a gefe idan su ne in suna tafsiri ya sun faɗa sai ai wani ya yi kaza ana kaza qur'ani da yana faɗi yadda ya maganan kuskuren waɗanda suka gabaci ma'aiki to mu ma kuskuren sahabbai a lokacin za a ga ya faɗa
ya yaje wa mu'minai daga cikin wa'in su a ɗan bari saboda an san munafikai ne ire-iren wannan ayoyin Qur'ani suna nan da yawa so a nan gurin karanta tarihi mu a wajen mu abu ne mai muhimmancin gaske Allah subhanahu wata'ala yake cewa lallai ku karanta tarihi sunnonin nan za ku same su darussa me yasa za ku samu wahiya sunanun littaqaddumi wal baqa'u wa sunanun littadahwuri wal intihar a tarihi za ka karanta sunnonin ci gaba da wanzuwan al'umma da bunƙasar al'umma a daidai lokacin kuma za ka ga abin da ya ruguza al'ummu ya rusa al'ummu التقدم للمؤمنين المجاهدين شيء جبا المؤمنين مجاهدين المتحدين الواعين وإذا سكحدك صدقا الأمون تستطيع الكم سكحدك أكال أبن تسكي إيماني لشيء منصرة ويجو والتدحور والانتحار رغزة ودواتة شيكما للأمم المتفرقة المتشتتة الكاشرة shine ga al'umma wanda ta warwatse a tsakaninta ta zama na ba mai rarrabuwa a cikinta wanda ta kafirce al-ghariqa fi dhunubi wal afam wanda ta nutse cikin zunubai da sako wali hada najid al-quran al-karima anan da muke ganin al-qur'ani mai gida muke samun sa yad'u al-muslimina ila as-sayr fil ard yana kiran musulmi cewa su yi tafiya a bayan kasa والنظر بأنآن وتدبر في آفات الأمم في فوقتي جدك دلورا دبلوة أكن إرم قراب الأمو والشعوب الأمو التي صادت وتتجاورا ثم بعدت ثم ترفض ذات تازم جاغورا تاكف ملكي أما سيدا شتاواتي بامكم أتارده الوقت إن الله يكتوى فصيروا في الأرض كويتا جاء باين نفا فانظروا كويتو كتي كيف كان عاقبة المكذبين يا الشم ما تقريت الدين الله يكوما ولما كان التعليم الإلهي العظيم بيت كوير ونا الله سبحانه وتعالى يجر ما رقم كونه موجها إلى آمة المخاطبين بدأ شيء كوير أنا مجانا دكا وإن دايك مجانا دشي القرآن أنا مجانا دكا مؤمنين لا ينتفع به سلبا كون يجي أنفانا دكوير وبا ولا يستلهمه بقوة يجي سام إلهاما يجي سام فهيجا دكتين شبا إلا المتقون ثم ستقوى دعاكني الله تعالى يجي قال سبحانه تعقيبا على الآية السابقة سي الله سبحانه وتعالى يفعل ينا تلك آية تقباتا هذا بيان للناس wannan shi ne bayani ga dukkan mutane wannan bayanin mun yi wa dukkan mutane ba musulmi kadai ba wa hudan sannan shari'a ce wa mau'izatun sannan wa'azi ne amma ba ga kowa ba saboda ba kowa zai amfana da shi lil muttaqin masu takawa ne kenan takawa ce ke iya sawa mutum ya ga gaskiya ne wani lokaci ka ga mutum ya ga gaskiya ya binne kansa ya mai da addini siyasa al'amarin da ake zuwa a shiga aljanna da shi mutum sai mai da shi al'amari ne kawai na abin duniya ya zan yi da ƙarya da ƙazafi da ƙage da batanci da sharri in jawo mutane zuwa da ɓangaren kamar yadda wani ya yi mana kwanan nan kamar yadda na faɗa wallahi ina mai bishara da cewa irin wannan ƙagen na ciki ya taimaka an samu wasu ilimi sun zama shi'a billahi la ilaha illa huwa dalilin da ya mai da ni na zama ɗan shi'a zagi shi'a ne da ya musu sharri yau ka ji ko halima ba yake mu ma haka da yawa daga cikin wanda ka ji saboda mu ba bayan gaba ne a da can ma shekara 20 da yan kai da suka gabata lokacin da yan Najeriya yawanci masu gaskiya ne aka faɗa sai da muka bincika balantana yanzu musamman aka ga aikin ka aka ga kuma kai kana saba wa gaskiya a mu'amalolinka da harkokinka da jama'a dole sai kara aka da wa cewa a bari mu bincika haka aka yi a tarihi a tsawon tarihi da ga mutum ya binciya ya zama wallahi sharri saboda wani wawa ne zai yadda ya shiga wuta da gangan
abin da kake faɗi gaskiya ne kawai kama hanya ya rufe idan ke don wani zunubi ka bar shi ya bayyana kanka ƙarya da ƙarfashi an daɗe ana yi a ce suna zagin sahabbai a ce ba su yarda da alƙur'ani ba yanzu an koma suna zunan mutu'a to akwai sahabbai da yawa da suke wannan zunar ta mutu'a kwarai kuwa insha Allah gobe zan zo karanta mishi hadisai idan ya kiraye su muna ta zai fara daga wani ta sahabbai hadisai ya sahabbai wannan yin jiri kake wa addini alƙur'ani ya saukar da mutane a cikin alƙur'ani hukunci na Allah subhanahu wa ta'ala yana nan a cikin suratul nisa'i aya ta 24 famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida mata yanda kuke mutu allafa mutu amma wannan yana ɗaya daga cikin haqa'iq qur'aniyya kalma ce wanda aka samu ta daga alƙur'ani kalmar mutu'an alƙur'ani ne kiraye auren mutu'a da mutu'a yace matan da kuka yi auren mutuwa da su ku ba su sakamakon su wannan wajibi ne ga littattafai da dama wanda malaman musulunci suka tabbatar da mutu'a an samu sabani daga baya saboda wasu hadisai masu karo da juna da aka ruwaito cewa annabi ya haramta amma abin da ya tabbata shine akwai wasu daga cikin sahabbai suka ce mun yi mutu'a lokacin annabi mun yi mutu'a lokacin sayyidina abubakar mun yi mutu'a lokacin sayyidina umar idan da annabi ne ya haramta mai ke faruwa a nan sun samu annabi ko wasu abu wannan na nuna abin da ya tabbata cewa sayyidina umar ne ya haramta mutu'a shi ya haramta kuma baka isa ka ce haramcin sayyidina umar haramci na shari'a bane haramci ne na wilaya a matsayin shi na shugaba zai iya haramta wani abu in ya yana da matsala amma wannan haramcin nashi yana da alaka da murda shugabancin shi saboda babu bayan annabi ba wani wanda yake da ikon da sai iya kirkirar shari'a halalun muhammadun halalun ila yawmil qiyamah wa haramuhu haramun ila yawmil qiyamah abinda manzon Allah ya mutu ya bari yana halal yana nan a matsayin sa na halal duk duniya ba wanda yake sai haramta shi har zuwa tashi alƙiyama haka nan abinda manzon Allah ya haramta shi ya mutu ya bai shi a haramun yana nan a haramun duk duniya ba wanda yake halalta saboda bayan annabi babu sabon wahayi babu da sabon annabi saboda haka mu abinda muka bayyana haramcin sayyidina Umar haramci ne na wilaya amma tsayin shi na hadisi kuma la'alla shi wasu suka fahimta da cikin zaɓe shi za su ci gaba da abin sai wani ya ce ina insha Allah ku jira ni gobe zan zo muku da wannan hujja ila hada nas'aluka wa nad'uka bi ahabbi al-khalq ilayk Muhammad wa Ali wa Fatima wa Hasan wa Husayn wa tis'at al-ma'sumin wa al-Husayn بك يا الله بك يا الله اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا اللهم اجعل عاقبة أمورنا إلى خير وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين